Wato ƙasar Iran ta sanya kuɗi kimanin Dalar Amurka dala 30,000 ga dukkan ɗan ƙasar da ya taimaka gurin kama ɗaya daga cikin sojojin ƙasar Amurka. Idan kuma mace ce ta yi wannan aiki, ita kuma za a ba ta Dala 60,000. Wato wannan bonanza ta biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da al'ummar ƙasa suke yi na son su ba da gudunmawa a wannan yaƙi da ake fafatawa. Wannan wani motsi ne na ƙara ma 'yan ƙasa ƙwarin gwiwa da kuma nuna wa ƙasar Amurka cewa duka abin da take tunanin za ta iya haifarwa na chaos, na tashin-tashina, na farraka al'ummar ƙasar, har ta kai sun fara juya ma mahukuntan ƙasarsu baya game da wannan yaƙi da ake fafatawa, ko kuma a ce takunkumin tattalin arziki yana tasiri ta yadda an fara ruɗewa a cikin ƙasar, ana ƙorafi da kuma kira ga mahukunta su kawo ƙarshen yaƙi. A'a, sai ya zamana 'yan ƙasa ma kira suke ga mahukunta da a ba su dama su ma su ba da tasu gudunmawa ta yadda za a kawo ƙarshen Amurka da sojojinta. To irin wannan kun ga in za su yi ground invasion, ka ji labarin an ce yau idan Allah ya taimake ka, ka danƙo sojan Amurka guda ɗaya, za a ba ka kuɗi Naira Dala 30,000, in kuma matarka ce ta kamo shi tana da Dala 60,000, ai ina ganin gaba ɗaya da al'ummar 'yan ƙasa za ku yi yaƙi kenan. Wannan sanarwa ce ina ganin kamar official, kusan duk mai bibiyan kafafen watsa labarai ya ga wannan sanarwa. Saboda haka idan sojojin nan sun shirya, za su iya zuwa su tsoma ƙafafuwansu a cikin wannan ƙasa, su kuma al'ummar ƙasa a shirye suke su fara shan ganimar waɗannan sojoji, su kai su a ba su nasu kaso. To wannan kenan. Wani labari da ya ɗan ja hankalina shi ne abin da ya faru tsakanin ƙasar Amurka da North Korea da kuma South Korea gabaki ɗaya, wanda a kullum wata gaɓa take ƙara bayyanar ma al'ummar duniya cewa gabaki ɗaya ita Amurka ba reliable ally ba ce. Wato ƙasa ce kawai da ita alaƙar da ita ta amfaninta na kai da kai ne. Idan amfaninka ya ƙare, na gaya ma watsar da kai za ta yi ta kama gabanta, yanda ka san a ce kawai ka yi amfani da ashana ne ka ƙarar da abin ƙyastawa cikin kwankwo ya rage ka wurgar da shi, to mafi akasari haka take ma sauran ƙasashen duniya. Kawai buƙata ce tasu ta kai da kai, idan wannan buƙatar ta ƙare shi kenan, kai ma amfaninka ya ƙare. Kowa ya sani dai North Korea da South Korea ƙasa ɗaya ce ma, a ƙarshe dai dalilin yaƙi ƙasar nan ta farraƙe ta zama gida biyu, kuma suka zo suka zama maƙiyan juna, kullum tanajinsu da shirye-shiryensu a kan juna ne. Ita kuma ƙasar Amurka babban dalilin da ya sa take taimaka ma South Korea yana da alaƙa da son nemo gaɓa ko hanyar da za a bi a rushe program ɗin nukiliya na ƙasar North Korea, wanda ta nemi taimakon manya-manyan ƙasashen duniya, ta kashe biliyoyin kuɗaɗe gurin maƙarƙashiya da tuggun yanda za a yi a lalata wannan program na makamin nukiliyar ƙasar North Korea. North Korea fa ba ma ta jin kira, kullum lamarin ƙara nisa yake yi. Barazana ba ta yi aiki ba, dama barazanar ba ta taɓa aiki ba. Kai kullum wani abu ya faru ma tsakanin Amurka da North Korea, ita North Korea ƙara mata ƙaimi ake wurin ci gaba da haɓaka wannan makamashin nukiliya da ƙera sababbi take. Musamman ɗan yaƙe-yaƙen nan da ya faru tsakanin ƙasar Iran da Amurka, an ce ya ƙara ma ƙasar North Korea ƙaimi sosai da kuma ɗaukan matakai na kare kai a kan dukkan wata hanya ko lagu da ƙasar Amurka za ta nema ta yi nasara a kan ƙasar North Korea. Ƙasar North Korea ta kore wannan hanya, ko kuma in ce ta toshe ta, har labari ya watsu game da matakin da shugaban ya ɗauka na kare kansa shi ma ta hanyar amfani da kwatankwacin irin matakin da aka ce Rasha ta ɗauka. Na Rasha dai ina da yaƙini, ina da tabbaci, saboda labari ne daɗaɗɗe kuma duka al'ummar duniya sun san wannan mataki da Rasha ta ɗauka na death hand, na sanya makaman nukiliyarta a alert, ta yadda ko da a ce an mamaye ta, an kai farmaki a ƙasarta, an harba mata wannan makami, to su ma nata za su iya mai da martani ko da ba a harba su ba, sakamakon an riga an harbo ya taɓa cikin ƙasarsu. Kenan idan ka mamaye Rasha, ka kai mata hari da makaman nukiliya, kamar ka ƙona duniya ne, domin su ma nasu makaman za su yi activating ɗin kansu su yi retaliation, ko da a ce ko babu wani mutum da yake doron ƙasa a wannan lokaci. Haka suka saita makamansu. Aka ce shi ma wai Kim Jong Un
bayan mamayar da aka yi aka kai ma North Korea aka kai ma Iran shugabannin Iran wannan hare-hare, shi ma ya ɗauki irin wannan mataki ya sanya makamansa a irin wannan alert ɗin na idan aka mamaye fadarsa aka kai masa farmaki shi ma makamansa za su yi activating su mai da martani. Amma dai har yau duniya ba ta tabbatar da wannan ikirari da ake yi ba, amma dai ƙishin ya tabbata kwatankwacin haka. Amma dai kowa ya riga ya san yadda Kim Jong Un yake ta ƙoƙari yana ta kare kansa daga barazana irin ta ƙasar Amurka. To a 'yan kwanakin nan an ce akwai military drill da za a yi tsakanin ƙasar Amurka da North Korea da South Korea, wanda ashe duk wannan wata hikima ce ko barazana ta janyo South Korea cikin wannan yaƙi. A ƙarshe bayan ƙasar Amurka ta je ta ɗan yi fafafa ta ɗan yi hargagi, ta nuna za a yi military drill da zai iya tsorata Kim Jong Un da sauransu, sai kuma ta buƙaci South Korea da bayan wannan military drill ɗin ita ma ta shigo ta taimaka ta ba da tata gudunmawa wurin rusa ƙasar Iran, wanda South Korea ta ga kai wannan yaƙi ba ma fa ni ba, manyan ƙasashe duk an gayyace su an musu tallan wannan yaƙi sun fa ƙi shiga. A ƙarshe dai South Korea ta ce ba za ta shiga cikin wannan yaƙi ba. To yanzu kasancewar South Korea ta nuna cewa ba za ta taimaka ma ƙasar Iran gurin rusa ƙasar Iran ba, shugaban ƙasar Amurka ya fusata ya so ma ya counseling ɗin wannan military drill ɗin da aka ce za a yi tsakaninsu da South Korea gabaki ɗaya ya ce an fasa yi. Ya ce to amma dai ba za a ce an fasa yi ba, ya dakatar da wannan ya ɗan rage ma dai wannan military drill ɗin ƙarfi saboda ya duba alaƙa kyakkyawa da fahimtar juna da ke tsakanin shi da Kim Jong shugaban ƙasar North Korea. Ya ce wato mutanen nan da kake ganin su ba ƙananan 'yan rainin hankali ba ne, waɗancan su ne allies ɗinku, su ne kuke da alaƙa ta kasuwanci da ta soja kuna taimaka musu kamar yadda China da Rasha suke taimakon North Korea, haka waɗancan ku ne iyayen gidansu da ku suka dogara. Amma yau saboda sun buƙaci wata alfarma a gurinku sun ƙi muku, rana ɗaya kawai kuna nema ku kware su musu baya, ku nuna kamar akwai wata ma alaƙa tsakaninku da maƙiyinsu Kim Jong Un kenan. Wannan rubutu ne da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi. Idan ka duba kan Facebook ko wasu kafafe haka za ka gan shi gashi nan ana ta yaɗawa. Wanda shi shugaban ƙasar Amurka ma ya ce ya so a yi cancelling ɗin gaba ɗaya wannan military drill ɗin. To amma tun da lokaci ya riga ya ƙure, ya ba wa Secretary of War ɗin shi Pete Hegseth umarni da a rage ƙaimi na abubuwan da za a gudanar a wannan military drill ɗin da adadin abubuwan da za a ce dai za a ƙona. Tunda dai duka wannan military drill ɗin ƙasar Amurka ce za ta ɗauki nauyin shi. Wato a nan tunda ba za ku biya mana buƙatunmu na taimakonmu mu yaƙi abokanan da muke yaƙi da su ba, to in kuka yi wasa za mu fara raba ƙafa, mu ɗan fara karkata wurin maƙiyanku. Idan kuka ga abubuwa za su lalace muku za ku dawo ku tankwaru ku bi hanyar da muke so mu bi. Wannan kaɗan ne daga cikin halin ƙasar Amurka, kamar yadda take ma ƙasashen Larabawa kenan. Su ba ta kuɗi, su ba ta komai da komai, amma idan aka zo batun taimakon ƙasarsu ta ƙi taimakon su ta taimaki ƙasar Yahudu. Idan suka ce za su yi tutsu, nan ma ta yi ƙoƙarin karkata gurin ƙasar Yahudu ta nemi ta ce za ta ba ta wata fawa ta musamman da za ta rusa su. To irin haka ne ita ma North Korea ta fara fuskanta daga gurin ƙasar Amurka sakamakon fara bijire ma umarnin ƙasar Amurka da ta fara yi. Wannan shi ne kaɗan daga alama cikin ayyukansu na juya ma allies ɗinsu baya muddin kuka fara ƙoƙarin bijire musu da kuma ƙin bin umarninsu sau da ƙafa. Haka ƙasashen Larabawa suke fuskantar irin wannan butulci da cin amana daga ƙasar Amurka. Kamar yadda duk irin gudunmawa da taimako da biyayya da za su ma ƙasar Amurka, a ƙarshe dai idan suka nuna cewa ba za su yi yadda ake so ba, to haka ba za a karkata a koma ƙasar Yahudu su kuma a bar su cikin ƙasƙanci da tozarci. To wannan kenan. Sai kuma magana ta ƙarshe game da batun military alliance da aka yi tsakanin ƙasar Pakistan, Turkey da ƙasar Saudi Arabia. Wannan shi ne karo na farko da aka ga ƙasar Amurka sun yi comment, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi comment a kan wannan lamari, wanda ya nuna ya goyi bayan wannan military alliance ɗin, har yake cewa sun yi farin ciki da aka zo lokacin da ƙasashen Larabawa suke ƙoƙarin yin wata haɗaka ta soji domin kare kansu da kansu. To jama'a wannan maganar fa tashi
ba gaskiya ba ce, ya yi ta ne a ƙoƙarinsa na ɓoye wani abu da yake shirin faruwa, wanda a wannan gaɓar da wannan military alliance ɗin yake so ya fara aiki, an fara ƙasashen al'ummar waɗannan ƙasashe na Larabawa sun fara kira da nuna cewa lokaci ya yi da ya kamata a sallami sojojin ƙasar Amurka daga sansaninsu da suke cikin waɗannan ƙasashe, domin ya tabbata cewa waɗannan sansani ba sa da wani amfani, sun kasa kare kansu kuma sun kasa kare ƙasashensu, kuma a ta dalilin waɗannan sansani ne yaƙe-yaƙe suke shafan waɗannan ƙasashe. Saboda haka tunda har an fara kaiwa ga matakin da waɗannan ƙasashe suke ƙoƙarin kafa sojoji waɗanda za su ba wa yankinsu da ƙasashensu kariya, to lokaci ya yi da ya kamata a sallami ƙasar Amurka daga waɗannan ƙasashe. To jama'a, wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce gaɓar da ake so a zo, kuma ita ce gaɓar da dukkan wani al'ummar musulmi a faɗin duniya yake so ya ga ta tabbata. Wato yau a ce waɗannan ƙasashe an samu tabbataccen haɗin kai a tsakankaninsu, dukkan wani abu da ya shafi ƙasar Amurka sun raba jiha da shi, sun raba hanya da shi, sun zamana cewa a yau suna kare kansu da kansu ne, ba wai suna amfani da ƙasar Amurka domin ta kare su ba. Abin ma kwata-kwata bai yi ma'ana ba. Yau ƙasar da za a ce tana buƙatar sojin wata ƙasa, to ai sai a ce ƙasa ce irin matalauciya wacce ba ta da tattalin arziki, ba ta da ƙarfin sojan da za ta iya kare kanta. Duk wata runduna ta soja a faɗin duniyar nan mas'ala ce ta kuɗi, da kuɗi ake kafa rundunar soji, domin duka abubuwan da rundunar soji suke buƙata a wannan zamanin kuɗi ne yake siya. Da kuɗi ake kafa rundunar soji mai ƙarfin gaske, a sai dukkan nau'ikan makaman da ake buƙata na kare kai da kai. To makaman nan dama fa ba kyauta suke baku ba, siya kuke da kuɗinku. Air defense system ɗin nan duka siya kuke da kuɗinku. Kuma wani abin takaici da baƙin ciki shine idan suka ƙera wani abu mai amfani da idan suka saida muku zai iya zama hatsari ga ƙasashen da suke reno suke baku ciwon kai, to ku ba za a saida muku ba, sai dai a saida ma waɗancan ƙasashen. To ku tun a nan bai kamata ku gane cewa waɗannan mutanen ba masoyanku ba ne, kawai suna amfani da ku ne domin biyan buƙatarsu ta kai da kai. Yau a ce a matsayina na ƙasar Saudi Arabia na fi ƙasar Yahudu kuɗi, na fi ta ɗaukaka da komai, kuma alaƙan nan ina yi da Amurka kamar yadda take yi da ƙasar Amurka. To yau sai a ce ƙasar Amurka tana buƙatar ƙasar Saudi Arabia ta ce tana buƙatar ƙasar Amurka ta saida mata da jiragen F-35 fighter jet haka, sai ƙasar Amurka ta ce ba zan saida muku ba. Me yasa? Saboda waɗannan ƙasashen musulmi ne, kuma dama alaƙarsu da ƙasar Amurka alaƙa ce ta biyan buƙatun ƙasar Amurka, ba ta taimako na gaskiya da gaskiya ba. Asalin wanda ƙasar Amurka take taimako na ƙeƙe da ƙeƙe na gaskiya da gaskiya shine ƙasar Yahudu. Ita ƙasar Yahudu kafin ta buƙata ma za a saida mata. Yau duk wani nau'in makami da kuka sani ƙasar Amurka tana iya ƙerawa ta yi amfani da shi, tana iya saida ma Yahudu wannan makami ba tare da ɓacin rai ba. Amma dukkan wata ƙasa a gabas ta tsakiya idan ta buƙaci a saida mata wannan makamin, sai ma ƙasar Yahudu ta yadda a saida maka za a saida maka. Kuna kallo yadda a 'yan kwanakin nan Turkey ta zo tana buƙatar irin waɗannan jirage, ƙasar Yahudu ta ce ba za a saida ma Turkey ba, haka aka ƙi saida ma ƙasar Turkey. Ƙasar Saudiya ta zo tana buƙatar ta fara nuclear programs, peaceful nuclear programs. Ƙasar Amurka, ƙasar Yahudu ta zo ta ce ba za a bari ƙasar Saudi Arabia ta fara enriching ɗin uranium tana peaceful nuclear program ba, sai idan ta amince za ta yi normalize relationship da ita. Idan ba haka ba za a ba wa Saudiya dama ta fara enriching ɗin uranium ba. Yau a ce wai duk irin hidimar da ƙasashen Larabawa suke ma Saudi Arabia a ƙasar Amurka, ba su da 'yanci ko daraja da kimar da za a iya musu abu a dalilin wannan alaƙar, sai idan ƙasar Yahudu ta amince. To me kuke jira da waɗannan mutanen? Tattara su kawai kamata ku yi watsi da su, ku zo ku kafa sansaninku na, ku zo ku kafa military alliance ɗinku, ku taimaki kanku da kanku. To jama'a, a taƙaice wannan shine abubuwan da na kawo muku a cikin wannan bidiyo. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin samun wasu daga cikin sababbin labaran abubuwan da suke faruwa a gabas ta tsakiya. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.